Ina muku maraba zuwa sashi na dogon labari a babin soyayya ta da wata bayarwa a Kaduna. Akwai wani lokaci ne da abokaina da yake an ba mu hutu a makaranta muka yanke shawarar mu tafi yawon shakatawa zuwa Central Market wanda aka fi sani da gari kasuwa. Bayan mun kama hanya muka je muka hau mota. Shiga motar ke da wuya, na zauna gefen wata haɗaɗɗiyar yarinya. Kai kana ganinta kaga 'yar gidan tun daga kyawunta har shigarta. Amma mu kana ganin mu kaga wanda rayuwa ta duka iya duka. Ban yi wata ba na zira ma wannan yarinya ido, cikin tunanin cewa ya zai kasance idan na mata magana. Duk da na san an ce idan baki ya san me zai faɗa to lallai bai san me za a faɗa masa ba. To amma abin da na yadda da shi anan shine yadda da kaina shine babban makamina. Duk da na san ta yi zubin 'yan wulaƙanci, to amma kuma na san kafin ka samu kima da martaba a rayuwarka dole sai ka fuskanta wulaƙanci. Na buɗe baki da nufin yi mata magana, sai ɗaya daga cikin abokaina ya dakatar da ni yana cewa wai kar na ja musu magana a cikin mota. Maganar da ya yi ne ya discourage ɗina, wato ya kashe min gwiwa. Ni kuma ba abin da nake face kallonta cikin jin daɗi da annashuwa. Ana cikin wannan cakwalkwalin cakwakiyar sai aka zo daidai inda za ta sauka. Bayan ta sauka nan ma na ci gaba da kallonta. Ban daina kallonta ba har sai da na ga inda ta shiga, wato Kotoko Barak, barikin sojoji. Bayan mun je mun gama shakatawarmu, yamma na yi muka dawo gida muka ci abinci. Sannan muka yi sallah. Lokacin bacci ya yi, abokaina duk suka yi bacci. Amma ni ina bacci ya ƙi ya ɗau. Na juya can na juya nan, sai tunanin wannan yarinyar nake yi. Yadda zan ganta da kuma yadda zan isar mata da saƙon da ke cikin zuciyana. Shin za ta so ni ko ba za ta so ni ba? Akwai maganar da ake cewa, kar ka bari harbabbiyar kibiya ta same ka a kataryarka. Ina cikin wannan tunanin ne bacci ya ɗauke ni. Sai jin kiran sallah na yi har gari ya waye. Kasancewar lokacin sanyi muke, dare saurin yi yake, gari kuma saurin wayewa. Na je na ɗebo ruwa na yi alwala na yi sallah. Bayan na dawo daga masallaci sai na samu ruwan ɗumi na yi wanka. Gari na wayewa na shirya. Kana gani na kai ka san na ƙura a daka. Dole akwai inda zani. Duk da dai ba wai shigar a zo a gani ba ne, amma kuma kana gani na kai ka ga yanayina. Zaune nake ina karin kumallo, amma kuma hankalina yana gurin wannan yarinyar. Ya za a yi na ganta? In ma na ganta ta yaya zan fara, kuma me zan ce mata, duk da dai ni na san ina son ta. Haka nan na yanke shawarar tafiya ni kaɗai, ba tare da barin abokanaina sun san inda zani ba. Bayan na hau mota na isa zuwa Kotoko Barak, wato barikin sojoji. Kasancewar barikin akwai tsaro, domin dole za ka samu sojoji a bakin kofa suna gadi, dare da rana. Ganin haka ya sa na samu wani ɗan dakali na zauna. Ina dakon wannan yarinyar, da nufin ko da za ta samu fitowa. Amma ina shiru kake ji. Ina zaune tun safe, gashi komai ban ci ba tun karin kumallo. Gashi har la'asar ta yi, yamma na gabatowa. Ina zaune ina danna waya. Ɗaga kaina ke da wuya sai na hango sarauniyata a cikin kakin sojoji, gashi kuma kakir ya yi matuƙar mata kyau. Ni kaina ban san sanda na farga ba, na miƙe a take na tunkare ta. Ina zuwa sai na ga
Za mu dakata daga nan, sai sati mai zuwa za ku ji mu da ci gaban wannan shiri. Sanarwa, za mu dinga kawo muku sababbin shirye-shiryenmu tun daga farko har ƙarshe a cikin wannan tasha mai albarka. Ku danna subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.